so, shi ne nake so. Rike amanar so ba zan ya da ke ba, to tsanani ko wuya ina nan da ke ma. Duka abin da kake so shi ne zane ba, ka amince da ni ba zan saurayi na. Me buga ganga mu je ka ɗauka tambarin so, tunda na ganta ne ƙaunar ta yi na so. A zuciya ta kullum ina yin da kun so, ya zana ruwan tsaki ki zamin magani. Kin yi saurayi auren kina aminta bana canza ra'ayi, shige gida ki huta kin taka matsayi, soyayya da ke ne zanyi ni. Hayya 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 la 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 la, da na ganki na fadawa ban mu zanya aure. Yara mun sha biki gidanmu bebe mu mamu tare. Ai komai da lokaci yanzu zan yi aure. Ni taka ce masoyi na bana maka tsira. Na rike amanar so ba zan ya da ke ba, to tsanani ko wuya ina nan da ke ma. Duka abin da kake so shi ne zane ma, ka amince da ni ka zama saurayi na. Ka zama saurayi na. Na ku tukur ɗan gaske masoya.